Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana da Allah ina so a yi min partajen bidiyon ga Aimin Lakin. Wannan bidiyo na yi shi ne sahihi zuwa ga dan uwana dan gwagwarmaya Muhammadu Letwarag. Wannan bidiyo naka ne Muhammadu, ina son ka saurara. Zan kalubalanta ka ga abubuwa daban-daban zuwa 2 zuwa 3. Na farko dai na ga bidiyon da kai yau, ina so in kalubalanci wannan bidiyon da kai yau. Na dan mani cewa kai matsayin ka dan gwagwarmaya ba bidiyon ka bane. Kai bidiyon da ka hito kace ina yan gwagwarmaya ka aza hoton station ga motoci suna layi babu isansi. To sai na tsammani cewa kai Muhammadu ba kai adade kai wannan bidiyon ba. Sannan kuma da ka aza bidiyon baka ba mu information ko ciki ba, saboda kai ma baka san ko ina na ba. Kace agar sana konya mai na a hito a baku labari. Ka ga na farko kai ma baka san ko ina bane. Abunda baka da masaniya akan shi Muhammadu bai kamata ka yada shi ba, kuma abu ne wanda ya na sheri ne ga kasarka. Matsayin ka dan gwagwarmaya ba biyan ka ake yi ba, ka ce kana yi saboda kasarka. To idan ka ga sheri tunda akan kasarka haka ka kauce mashi. Idan ka ga alheri kai kokari ka yada shi akan kasarka. Ana son mutum ya yada alheri akan kasa da akan gidansu ko akan wani nashi. Ko ga makiyin ka ba son ka yada abin shiri. Balle a kasarka. Kaga da kai wannan magana ya kamata a ce ka haito ka ce muna gari kaza ne. Wuri kaza na kuma an ce babu isansu gashi sannan ka tuna da kahin kai wannan tunda kai baka sani ba. Bari in baka wani example da yake aka take faruwa. Tana yiwuwa wani ne ya bude station sabo, yau in ka bude sabon station ka to kace wanda da dauki mai daga shikabir za a kara mai naira 100, wallahi za a ambuta yaji da haka nan. Amma ba kai duka irin wannan tunanin baka yi shi ba, kuma haka tana ita faru. Sai ka ga abin da yamma dadi a ranka, kuma ka kalubalanci yan gwagwarmaya, ka kalubalanci gwamnati, kuma babu wanda ka ba konsai cikin su. Yau da kace ma gwamnati wannan ya kamata, yake kai ma baka sani ba ko ina bane. Sannan ina so in gaya maka kace kuma an ba Mali mai da Burkina akan dala nawa, akan dala 40 da dala 4 kace ko turasan kwambiyan na kace ko dai sannan ina mace ma kamar abin da ka hodi. To ina son ya kamata idan ana ta yi an so a waiwaye baya. Muhammad kai matsayin kan dan guro bai kamata kai to baka manta ba da shekaran jiya na sai dai yawo ta ce za tana ta kashe mu, in aka kai harin sai dai yawo bai shahuwarka, baka da kowa gida. Kana da mutane gida Muhammad. A lokacin da sun ka ɗauki jirage da sojojinsu da jirage suka ɗauka suka sabka cikin ƙasar mu ta Niger, cikin airport ta Niger, kowa ya ga imagine nan. Waɗannan su da an hidda su in sai dai yawo ta kare, in ma su wannan sun kare waɗannan da an kare da su. Da jiragen da jiragen sun ka tare, sojojin sun ka tare. In Allah ya sa an kashe su an kashe su na saboda inda Allah ya sa an kai harin. Baka manta da wannan ba. Man da an ka sai suwa musun nan, yalla akalla man nan bai sai wanda an ka ba su nan, an ce an ba Mali sitar ne, desan sitar akan wannan firin da an ka ba su desan 30 ko akan desan 30 an ce an ba shi ko 330 desan 30 ko. To ai na tsammanin yalla kuɗin nan ban ce suna sayan jirgi guda na yaƙi ba, amma sun ɗauki jiragen sun je sun sabke a Yamai, sun ce in an ce za a taɓa Niger to za a kashe su. Kakkamanta da wannan, duk ɗan Niger, duk wanda dan Niger mai kishin Niger dan ya ga an ma waɗannan ƙasashen wanga alherin, Niger ta yi ma wannan recompense ne, dan Niger ta yi ma waɗannan ƙasashe wanga alheri, ina dan mani bai kamata yayi maka ciwo ba. Muhammad dan uwana Muhammadu, ka zan tsaya kai tunani in za ka yi bidiyo. An yi son koda za ka yi bidiyo ba yawan bidiyo bane abi dan like, ka san abin da za ka ga cikin bidiyo, yadda masu sauraron ka za su ɗaukaka da muhimmanci, yanda masu sauraron ka kuma ba za su kalubalanta ka ba, yadda kullum kai yi bidiyo za su ganin shawar yi maka like din da kake bida da partage din. Saboda ni abin da yasa ni ban tsammani wannan maganan kai za ka yi ta ba Muhammad Letwarag abokina. Haba Muhammad, ya kamata yau matsayin kan dan gwagwarmaya ka tuna na da cewa in muka ga sheri zuwa kasashen mu kauce mashi, idan muka ga alheri mu kokari mu yada shi, kasan mu ce. Kuma ba muna yi bane dan a biya mu, a'a mun yi ne saboda mun ga ana son a ci kasan mu da kwada ta media. Kai da ka hito ka tanyi mutum hada, bai kamata a ce ka mai da hannuwa ne baya baka sa wani ya buge shi ba. Ka gani ko? Kai da ka zo ka tanyi mutum hada yau, ka zo ka rike mai hannuwa wani abokin hada ya buge shi, kaga ba rabon hada ka zo Muhammad. To shine nake son ka gane Muhammadu Letwarag abokina, ina son mu fahimci juna akan gwagwarmaya, ba wai ka tona da abiya ka ba biyan ka ake yi ba. To ka tsaya ka nema mu kasar ka alheri ka faɗa mata. Kuma idan za ka kalubalanta gwamnati, to ka hito ka da dalilanka, ka hito ka faɗa musu, kuma ka ce musu ga yanda a daidai a yi a huce da wannan matsalar kar ta sake faruwa. Haka ake yi. Amma kaga da ka hito ka kalubalanci yan gwagwarmaya da gwamnati, babu wanda ka ba ko sanya cikin su. Ka ce a gada sana koyi mai na a hito a faɗa muku. Ku yan gwagwarmaya ga shiwa kun gani babu wanda hito yi magana.
kuma kai dan baka ce komai ba akan haka, baka ce ga yadda adadi ayi a tsaye da wannan abun ba, kuma baka ce ma gwamnati ya kamata ita ma ta dauki mataki akan wannan abin, baka mu kowa ma kai dai kai to ka kalubalanci duka biyu ka tsaya. To ina so in yi wanda wannan daman ne Muhammad in gaya maka wannan bidiyon naka ne sahihi, saboda don Allah don Annabi akwai wasu abubuwa da muke yi mu mun ce in mun ce gwagwarmaya muke akan kasar mu, to in mu haga shiri mu tsallake mishi, mu yi kokari mu yada mu kasar mu alheri. Shine tunda ba journalist aka dauke mu ba wanda aka doka a san shi journalist ana a'a, mun gani ne saboda ana son a ci kasar mu da hada ta media. In muka ga an yi abun da aka so a yi mu kasar mu shiri sai mu hito mu karyata wannan ba gaskiya bane. Idan muka ga abun da kasar mu ta yi da cigaban mu hito mu yada, kuma makiyan su kuma su ji ciwo tunda ba su son ana faɗi haka nan. Yau ka dauki sai dauki dalili, dauki example ga mai dalili yau. Ina mai dalili yau? Kahin kana iri ba ga bidiyon mai dalili ba ce ya bari ba. Mutane sun bar aiki da bidiyon saboda sun gane cewa da heda yana aiki. Ai farko yanda ake sauraron shi ba kamar yanzu ba. Dan haka Muhammad ina so duk abin da zamu yi mu tsaya mu yi mu kasar nan ta mu goyon baya ita ce attamu. Duk wani wanda ka ji yana ruruguwa ta akan wasu abubuwa muna ji dukkanin mun gansu mun san ba gaskiya bane mun kyale. Yau ka kawo station guda wanda an ka kara, yau duk inda an san zaman duniya ga duk inda essence ya kara, duk inda essence ya baci yayi tsada ko kuma ya babu shi ana bida kamar wanda aka layin nan to zai kari. Ka kawo station guda na Niger wanda ya sayar essence ko da dala 110 ne. A kwantar ka kawo ka dauko hoton kwantar wanda ya sayar ko da dala 110 ne ka gwada muna. A Niger har agar sun da hukuci da ina da hukuci an yi wannan rikicin duka ka gwada muna inda an sayar essence litar guda dala 110 babu. In essence kuma yayi wuya kowa san kari ake. Dan haka mutane ne waɗanda wannan dama suke unwan da ita dan su cuta mu kasan mu. Mun sani dan haka mun sani kuma kyale yana muke yi. Saboda in muka samu ƙwararra hujja sai mu fito mu ga musu ba gaskiya bane. Amma kai baka da hujja, ni ban da hujja, kenan mu bar wannan abin. Ka gane ko? Ran da ka samu hujja cewa gashi ne sai ka hito kai bayani akan shi. To ba gaskiya bane Muhammad, ina so in ga ma da wannan ka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kuma ina nema inda Allah ya sa abin zai maka ciwo kai hakuri. Ban yi dai in tuzarta ka ba, nayi ne da ka fahimce ni. Assalamu alaikum. To tun farkon tarihi shi yasa na taba faɗin wata magana aka tara duniya ko aka tara duniya ban san ko duniyar ta kwanta ba yanzu, amma ba yanzu ina nan ina faɗa 90% ko fiye da 90% na waɗanda ake cewa malamai a addini da ake cewa sun yi ridda a yi masu hukuncin kisa a kashe su, wallahi rikicin siyasa ya haɗa su da gwamnati. Fiye da 90%, ban ce duka ba, kamar Jami'ar Ibn Safwan ɗin da muke maganan shi ɗaya ne daga cikin misalai. Fiye da 90% wanda ake wa hukuncin ridda a taso su a ce sun yi ridda a kashe su, malami ya dami gwamnati ne, ya dami gwamnati ne. Ka koma tarihi, mu ba wai illar ka yi karatu kenan, illar ka yi karatu kenan kuma ka karanta abubuwa daga asalolansu. Ba wai wannan magana da muke faɗi ba shaci faɗi bane, ba shaci faɗi bane. Kowace magana, kowace matsala za a iya binta dalla-dalla a hankali, a bi juzur ɗinta, a ga me ya faru, ya aka yi aka kai zuwa ga yanda aka kai. To saboda haka lokaci ya ƙure. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawm